Ku shiga abu uku nishaɗi, ku danna subscribe, sannan ku danna ƙararrawa domin samun sababbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗaura. Ribar so na ce da gani aiki. Yana fitowa yanzu. Hamza, me haka? Wani irin abu ne wannan? Ya sa ka kawo mu wa'innan maciya amanan kofar gidanmu? Da Allah Luke, ku yi gaggawan barin nan tun kafin in muku abin da zuciyata take raya mu. A'a Kamal, ya kamata ka tsaya ka ji abin da ya kawo mu kafin ka yanke hukunci. Dakata da Allah, bana bukatun jin komai daga gare ki. Dan girman Allah, dan Allah ina roƙon ku yi kokarin barin kofar gidan nan yanzu nan dan Allah. Kamal, ya kamata ka saurare ni, ka fahimci abin da na zo maka da shi. Dakata, bana bukatun jin komai daga gare ki. Ki je ki ci gaba da soyayya da wancan da kike soyayya da shi. Dan a yanzu haka na haƙura da ki. Wata ka zama cikakken dan iska. Maganin da nake ji a gari shine ka kwaso su ka kawo musu har kofan gida duk in tabbatar da gaskiya. To na gani. Mama dan Allah ki haƙuri. Ruben baki Allah. Idan kika kuma yin magana sai na ci ubanki a nan gurin. Umma ba haka bane. Wallahi soyayyen tsakani da Allah muke. Ruben baki. Idan ba ku tashi a kofin gidan nan ba sai kun fuskanci wulakanci mai tsananin gaske a nan gurin. Umma ki mu shullalla. Aikin banza kawai shashashu. Wannan shine dalilin da yasa bana so in kawo ku gidan nan. Amma tunda kun riga kun ga gidan, sai ku ci gaba da zuwa. Da ni kun ga tafiyata. Halima, na daɗe da ina gaya miki cewa Kamal baya son ki. Amma baki yadda ba. Yana kallo mahaifiyarsa ta sa hannu ta wanke ki da mari, amma bai iya cewa komai ba. tabbas idanuwa na sun gane min har yanzu Kamal yana so da. Ko da za ta ɗauko wuka ta soka min. Ba zan taɓa iya daina son shi ba. Kai. Amma yarinyar nan ba ta da hankali. Ban yi zaton za ka yi haka ba.
don Allah ki haƙuri na tsayar da ke akan hanya kuma gashi baki sanni ba. Ni sunana Halima, budurwar yayanki ne. Oh, ke ce Halima? Ki haƙuri don Allah. Ban yi sauran gane ki ba, kuma ban gaishe ki ba. A'a, ba komai, aike ƙawata ce. Yayi na gaya min abin da ya faru. Gaskiya ban ji daɗi ba, ki haƙuri. A'a, ni yanzu ba wannan bane damuwa na. Yanzu babban damuwa na shine Kamal ya san ina son sa sosai. Shine kawai damuwa na. Wa ya gaya miki yayi na baya son ki? Yayi na san ina son ki sosai. Maryam kenan. To yanzu dai ina son ki taimaka ki min abu guda ɗaya. Ina jin ki. Don Allah so nake ki sa Kamal ya zo gidanmu gobe. To ba komai, zan gaya mai. Anya ma idan ya san ni ce zai zo kuwa? Zai zo mana sai in ba mu shi magana ba. To shikenan, nagode sosai. To shikenan ba komai. Sai an yi ma. Nana? Ke ce? Ni ce yaya. Lafiya ne ko? Lafiya lau. Yayi dama ina so maka wata magana. In ba za ka damu ba, kuma ba zai bata maka rai ba. To. Oh, ina jin ki. Yayi ka san Halima? Halima fa kike ce? Lafiya kike mu wannan tambaya? Lafiya lau. Na san ta. Ina so ka manta da komai da abin da ya faru. Gobe ka je wurinta. Yarinyar da na fi tsana a duniyar nan ita kike kokarin cewa in je wajenta? Yayi da abin da ta maka. Na san ka da haƙuri, kuma na san Halima tana matuƙar son ka. Me kike da shi na tabbacin cewa tana so? Na gan shi a ƙwayar idanta, kuma na san kai ma kana son ta. Kamana, ke da kin san a gidan nan ina kauna farin cikin ki. Ban kaunar abin da zai bata miki rai. Haka ne? Haka ne. Ba damuwa. Na miki alƙawari. In Allah ya da gobe zan je gidansu. To shikenan. Kuma na ciki ne? A'a. Ba ta ne. To bari in je daki ne. Ribar suna ce daga ni ai kai ne masoyina. Ribar suna ce daga ni ai kai ne masoyina, masoyina. Ribar so, ribar so, ribar so, daga neman dace a zahiri. Halima, lafiya na ga kina kuka? Lafiya kalau ba komai. Ya zaki ce mun ba komai kuma kina kuka? Wani abu ne ya faru? Ina ke ciwo kuma na sha magani a gidansu Safiya. Yanzu da sauki. Shi kenan, can ya matse miki. Ai baka fahimce ni ba.
Assalamu alaikum. Halima. Bismillah. Yaya me ke faruwa ne haka? Ina tambaye ki kin tsaya kina ta wani nukuna. Me yake faruwa ne? Ba komai. To. Halima. Umman ki ta faɗa miki maganar da muka yi da ita? Ni ba ta faɗa min komai ba. To mun yi magana da ita. Kuma na ce ta same ki ta faɗa miki. Na zaɓa miki mijin da zaki aura. Baba don Allah ku bani na zaɓi mijin aure. Wallahi akwai wanda nike so. Ki Halima, shin kin san wanda yake zaune a gaban ki kuwa? Ni kenan ban isa ba. Ni ban isa zaba miki miji ba Halima. Ko ke ce zaki nuna mun abin da yafi dacewa in aiwatar a gidan nan. Na ce baki isa ba. Ke yanzu har kin kai munzulin da zaki ce ga mu irin mijin da ya kamata ki zaba? To ke kika haife ni ko ni na haife ki? To baki isa ba. Babu wani wanda zan bar ki zaba. Ya zama dole. Ya zama dole wajibi ki yadda kuma ki amince da kudirina. Saboda haka babu wani wanda zaki aura. Ni na riga na zaba miki dan uwanki shi zaki aura. Babu fashi. Saboda haka na lura duk take-taken ki so kike ki lalata mana zumunci da ƴan uwana kuma hakan ba zai faru ba. Na faɗa miki. Mutumiyar banza mutumiyar wofi. Shi yasa kika zo kika zauna kina ta wani nuku ina tambaye kina cewa menene mai da sauran ke yaushe kika girma to yaushe har kika girma mi tsitsiye ki da ke ni ne ya kamata in zaba miki abin da yafi dacewa da ke sakare kawai Alhajin Allah. To ani kaka yanzu zuwa na ma kenan yanzu na shigo gidan nan fa. To babu kuma yanzu bari in fito na zo na same ka. Mi ma hada anan majalisa. Wani abu ke a zuciyata. Assalamu alaikum. Malam in tambaye ka mana. Ina jin ka. Ko kai ne kamar din da ake magana? Ni ne. Lafiya? To in dai har kai ne kamar din da ake faɗa. Kana ba kanka wahala. In ban da baka da hankali. Yarinya ta ce ba ta son ka. Kana ce sai zuwa kofar gidansu kake yi. To in baka sani ba yau bari ka sani. In ma bata gaya ma ba. Ni da ita aure ne a tsakaninmu. Kai dan kana mahaukaci yarinya da ta ce ba ta son ka kana ce sai zuwa kake yi